Barka da zuwa W Hausa TV. A Alhajin Allah, bismillah rahmanar ya himma ya kwazo masha Allah. Wato Alhaji Allah ne jarrabe ni. Matata ce ta aihu 'ya'ya 6. 3 sun mutu, 2 ba su da lafiya, 1 na asibiti. Kakata tana fama ta haifar da malaria. Makociyar mu amai da gudawa. Kana aboki na balle a duwawu. 'Yan sanda sun kama babanmu. Ni kai na ulsa ta rike min nan. Ɗakin tattabaru na ruhe. Yanzu haka awakai na a waje suke kwana. Kada Allah na ta da ni kai na tushe kan jiya rabona da abinci. Alhaji to a taimaka min ko gero ne mudu 2. To ina mudu biyun? Mudu 2 Alhaji, mudu 2. Kai ni fa ba ni da sisi daga ni sai wayan nan wannan wayar da kake gani. Alhaji gaskiya daga nesa nake. Ko wayar ma a sai da aban na mashin. Dan wallahi daga nesa nake. Kai wayar ta zan sayar in baka na babur? To. Kai ni ma faɗan iskan nan ne ba. To. Tashi ka bar wajen nan. Allah ka tashi ka bar wajen nan. To. Tashi. Da ka taba Allah. Haba da Kai ni lagare gare. ai ba ka taba jiki na kuma dai ni na zo neman taimako in ba ka taimaka min ai ka ce ni hakuri. Na ce kai hakuri. Bari da ma zuwa nai. Ba ka taimaka min ba sai ka ce Allah ba da sa'a ka ga tafiya. W Hausa TV.